Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah wannan kalubale ne ga dukkanin mu yan arewa duk wani mai faɗa aji. Musamman celebrities din mu, being you an actor ko mawaki ko wani abu duk in ka san kana da faɗa kai aji. Kuna ji kuna gani yanzu kalli inda masu faɗa aji daga ranging from bloggers, influencers, celebrities na kudu, mawaka da masu fim suka fito suka yaki abin sas din nan. Yan sas fa ba masu laifi bane fa ma'aikatan gwamnati ne da suka je suka yi wani abu suke wulakanta kuma asali an kirkire su ne dan yakar ta'addanci suka je suke wani abu saboda sarransu. A'a suka yi magana, influencer din suka yi magana, abin nan it started from Twitter, daga Twitter aka transferring abin ma Instagram. Kwana uku ba IGP na police ya fito ya addressing abin cewa an hana sas tsayawa a tsakiyar hanya. Duk da haka suka bugi kirji suka ga bai musu ba, su gaba ɗaya su suke amma cire ta a kankare wani abu sas a Najeriya saboda bai dace da su ba. Shi kaɗai ne abin da ke damun Lagos. Yau a Arewa ana kidnapping mutane, yanzu kidnapping ba a hanya ba, kwankwasa kofar gidanka za a yi a ce salamu alaikum ka buɗe a ɗauke ka a tafi da kai, a dinga matsayi ka ana kwaɗa mamari ana tambayar iyalinka miliyan 100 baka da ita ba ku da ko miliyan 1 aljihu. Abin fa da ke faruwa kenan. Kidnappers ban ce ba wai gwamnati na da wani abu ko, amma akwai halin ko in kula. So wannan abu ne mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, celebrities din mu wannan ne kawai abin da za ku iya mutane. Babu wani abu da kuke iya mutane da yake amfana talakawa, babu wani abu da kuke amfana al'umma da shi, sanayyar ku da kowa bai amfani kowa ba. Ku ji imagine akwai ƴan kalilan ɗinku da suka fito, amma in fa a fito kun haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe ba, wallahi tallahi ba za a je ko ina ba. The only people I'm seeing su ne su Yakubu Muhammad, alhamdulillah na gana shi both Twitter and Instagram, Falalu Ɗaurayi and so on. Kwanaki an dan fara haka buhu aka fara fresh emia yake a kome bakin magana did ba wanda ya supporting mu ma mutane ba mu san mu ji. Ku fito ai supported ai protest in nan online, in ya gagara a zo inda aka yi su zo ayi a zahiri, inda suka tattago da nasu gara mu ma mu zo mu jona namu. Duk abin da sa suke bai kai abin da banditry ake a Arewa ba. Ga hashtag na in North banditry, a zo mu ma mai hashtag mi abu muna da ƙarfi, ba su fi mu yawa ba, ba yawa suka fi mu ba influence suka fi mu ba. Menene amma yanzu a ce tsakanin Kaduna zuwa Abuja za a tare ku da motar ku har helicopter ya sauka ya ɗauki mutane a sama da su a shige da su daji a Najeriya, ba a san me ke faruwa a sama ba, duk ga air force nan a gari. Kun ga akwai halin ko kula, ba ma magana wa'incan madan ɗin mai harkar Boko Haram, duk abin da ya zama kamar game kamar raina mutane hankali ake. So a buji kirji a fito a faɗa ne, ko ka faɗa kai kaɗai idan ba a yi abin nan ƙarfi da ƙarfe an fito an yi ihu kowa ya da ke kirji ya faɗa ba abin da gwamnati za ta iya yi. Kalla in kwana nawa yanzu ga shugaban ƙasa yana zaunawa da IG akan maganar sas duk yaushe me ba sai dai kullum ya ce he's shocked akan maganar Arewa ba, he's shocked ana kidnapping, he's shocked saboda baya bin hanyar Kaduna Abuja a mota ana gani. So I don't care, most of you kuna ansa kuɗi a hannunsu, amma yanzu wannan abu ne in bata faɗa kanka ba wata ran za ta faɗa kan nan uwanka. Ba ka sanin yana faruwa sai ran da ya faru da wani na kusa da kai ko makocinka ko wani dan uwanka, zaka gane lalle fa wannan kidnapping din da abin da ake da rainin wayo a ciki. Ina kidnappers za su samu helicopter chopper, waje ma yake zuwa da chopper ya pilot, ta ina suka koya, ta ina suke samu duk abubuwan nan. Bu fito gwamnati ta zo ta mana, gwamnati ta dau mataki, kashe-kashen yayi yawa. Idan za a ba mu 'yan kudu za a saurare su saboda sun kawo mu me ba mu da celebrities ne, ba mu da masu influence ne, ba ga kunan ba. Kuma in an san wani abu ne sai ku je ku haɗa hannu. Yanzu bari in gaya muku, kuma rashin kunyan mu nan zaka ga mutanen mu in 2 weeks time waya Abuja ana wai kansa da ku yan celebrity Arewa da na kudu da wasu wanda suka san they have influence. Yanzu ku ba za ku zo ku koyi ba wani abu bane, yes su suka fara nasu yayi kyau mu ma mu koyi da su. Sun creating hashtag yanzu gashi ya shiga duniya, Al Jazeera, CNN, kowa yan sas international celebrity da haska har Cardi B zaka ji tana maganar wai yan sas. To mu ina muka zana mu ne, me za mu zo mu follow na sas ne ko suke lalata Najeriya? Abin da muke fuskanta a Arewa suna fuskanta ne. Yanzu duk inda zaka tafi Kaduna zuwa Abuja ɗarɗar kake, Zamfara ba inda zaka ka wuce ana kashe mutane, balle ma duk Boko Haram, duk abin ya zama rainin kuma mun shiru kawai. Kai ku using influence ɗinku, imagine a ce celebrities ɗin mu people like Alunu Adam Ezangu, su Rahama Sado, an call dukan ku su gaban su waye da aka san kuna da duk in kika fito zaka yi protest a titis, fans ɗinka za su bi ka. Definitely zaka ja audience, zaka ja mai media ake wa, ba ta media suka fito ba su wa'annan yan kudu, gashi yanzu abin ya zama internationally har America ta zanga da maganar SARS. So mu ma mu yi makanmu don Allah, celebrities mu ku taimaka mana. Abin nan fa duk muna ba wani abu bane ka fito kawai ka nuna baka goyon baya, kamar inda go and check Yakubu Muhammad page a Instagram har Twitter ma ka je ka duba Falalu Ɗaurayi, they've been doing it.
ba wani abu bane, ku zo ku hada karfi da karfe, duk wani mai influence ya fito ya magana. Akwai wanda abin kun sun dade suna magana, people like Laila Ali Uthman, yes they've been doing it long ago suna magana akai, amma ba a damu ba, sai mutum ɗaya magana fu sai a'a yanzu wannan sun fito ai ba laifi bane mu ma mu fito namu jihohin arewa aga ana protest online and offline a titi, ana protest a zo a gyara banditry, sai duniya ta san yes hankalin, amma mun yi shiru kawai muna gefe dan Allah ba maganan wai kuma mawaƙan mu kun sun sirarara ku zo ku anshi 1000 wai na mawaƙa za ku musu waka, za ku mu shugabannin ƙasa waka, ku fito mu gaya musu gaskiya. Imagine rarara inda kake yes shugaban ƙasa gashi 1000 din da na ansa na ba mu mutane abinci a fito titi, mun gaji da insecurity da yake faruwa, babu wani abu da muke nema a hannun gwamnati. A Najeriya mu muke ba kan wuta, siya muke, ka ba kanka ruwa, ka sai fuel, ka sai menene, ka biya cable subscription, ka biya komai na rayuwanka, a baka security ma ka zauna lafiya, ilimi ma yanzu siya ake, a baka security ma ka zauna lafiya ya gagare ka. A arewa muna shan wahala, Allah ya kare mu wallahi, komai ko kanmu kuma kanmu muke ma, ku je ku ta wakewai kansa.